Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah za mu nuna yadda za a participating a wannan airdrop na Every World, wanda shi Every din shine token din nasu. So wannan participating din kai zaka samu point din an zo TGE nasu shine za a convert din shi zai zama zuwa token din. So da farko kawai step 1 a Discord ake yin shi. So kaga zaka danna link din kai tsaye kawai zai kai ka cikin Discord. Wannan link din nake nufi. Wannan link din nake nufi. Yawwa. So in ya kai ka zaka shi Discord disan da ya bude ma yawa sai ka dan jira sai ya kaka nan gun sai ka danna accept invite. Yawwa. So idan ka danna accept invite zai kawo ka nan. Kawai shi Discord abinda ake so disan da ka danna ka dan bashi mintuna dan abun nan so ke so da sakunkuna yana gama abinda zai sai ka danna wannan arrow din sai kai back. So sai ka zo nan kasa. Kowace saba za ga tana da channel nata. So sai ka duba ga channel nan na verification sai ka shige shi verify ya. Yawwa so sai ka danna verify. Gashi nan yana loading. Kowane irin channel da nasu sabar da tasu yadda ake verify din. So ga wani abu ne suka rubuto maka wannan YGOFPE din nan gashi nan shine ake so kai verify din da shi dan ka nuna mutum ne kai ba robot ba. Yawwa gashi nan wannan abu sai ka danna answer. Yawwa sorry amma ina ji duk capital ne ko sai mun dan koma baya na ƙara ganin shi gaskiya. YGOFPE yawwa YGOFPE sai mu danna submit. Yawwa so kun ga sun ce mana you have passed verification gashi nan. So yawwa you have been verified. So kun ga an yi verification ɗinka sai ka tafi nan ka koma zaka ga general channel akwai general channel yana ina yau gashi nan sai ka danna shi. Yawwa so kana shiga general channel abinda zaka fi ga gurin da ake message nan a ƙasa abinda zaka fara rubutawa shine muka koma nan kun gani ga wani slash join tree anan wannan abun sai ka danna slash join tree slash join tree kun ga ma ya ƙarasa maka anan kawai sai ka danna shi gashi. Yawwa so zai ce ka saka code shine fara code da zaka yi abin wanda da shi zaka yi amfani ka samu wannan 1000 point din da suke bayarwa. So gashi nan mun kwafi code din da zamu yi aiki da shi in muka gama zamu ajiye muku wanda za ku yi amfani da shi kuma. Yawwa so masha Allah kana yin haka to sun baka automatically sun baka 1000 point. So ka gama da wannan na Discord kenan tax na Discord idan kana so kai ma kai wannan ya yake da suna kai invite din wani so in kana so ka dauko naka code ɗinka zaka danna wannan slash din ne sai ka danna invite. Yawwa slash invite. Yawwa so za su baka referral in ka tura za a baka referral code ɗinka. Yawwa so once ka sa code ɗinka abu na gaba da zaka shine sai ka koma ka tafi step 2 kawai sai ka yi gashi nan sai ka copy link ɗinka na step 2 sai ka tafi message browser ɗinka inda extension ɗinka yake dama already na sauran MetaMask da sauran wallet da kake aiki da su sai ka paste link ɗinka sai ka jira ya gama loading. Yawwa so yana bude maka zaka ga page kamar haka idan baka ga haka ba so definitely naka ba a desktop side yake ba desktop side wannan kenan naka ba sai ka danna ka mai da shi desktop side don ka samu abin da kake so. So abu na gaba sai ka danna nan login. Sai ka jira ya gama loading. Yawwa shi login din ana yi da Discord ne. Yawwa so yana gama fito maka nan gashi nan authorize sai ka danna authorize kawai sai ka jira shi ya gama loading. Yawwa so yana gama wannan loading din zai nuna maka nan zaka ga 1000 point ɗinka nan wanda ka samu a Discord yayi appearing in dai baka ganshi anan ba to abin Discord ɗinka baka daidai baka koma ka ƙara gyarawa. So sai ka tawo nan kai tsaye profile dan ka cika shi sauran profile ɗinka in ka danna complete the airdrop criteria so zaka sa email ɗinka ne zaka zabi ƙasarka misali. Yawwa zaka zabi ƙasarka Nigeria tamu. Yawwa so kana gama sai kai makin nan sai ka danna continue sai ka jira shi ya gama loading. Yawwa so kun gani gashi nan ga point ɗinka ga rank ɗinka a cikin mutane na duniya ga code ɗinka so zanan zaka zo kai adding Twitter ne nan gashi profile ɗinka ne to zaka yi adding Twitter ka. Yawwa so in dai kai login din Twitter ɗinka amma sai kawai zai ce ma authorize idan baka yi ba ma dai zaka yi. So kana gama danna zai dawo da kai zai nuna maka so kun ga gashi nan gurin Twitter yana loading yana gama sunanka zai fito na Twitter kun gan shi nan gashi nan sunanka ya fito. Yawwa so yanzu ka gama da wannan abu na gaba yanzu abin da zaka tafi shine zaka je kai completing quest din nan. Yawwa so yadda zaka kai completing quest din zaka tafi can sama ne can sama. Yawwa gurin yankan can wannan yawwa idan ka danna shi zaka ga quest. Yawwa zaka ga quest so quest din ba wani abu bane following din su ne a Twitter sai ka danna shi kawai zai kai tsaye cikin Twitter ka. Yawwa yana gama ma loading zai kama follow so kawai gashi nan ka danna follow din su kawai zaka yi back.
yawa. So idan kai back zaka dawo, idan ka dawo zaka iya refreshing, yawa zaka ga ya nuna ma yayi insha Allah. Yawa, so dai mun yi following din nasu, so amma yanzu point din mu bai yi reflecting anan ba, wanda ya kamata a ce yayi, ko dan ba mu yanzu nan muka connecting Twitter namu sai sun yi verify ne. So zaka dawo irin anjima ka dan dinga refreshing ka gani zai hau insha Allah. Sai ka tafi abu na gaba, connecting wallet ne, sai ka danna connect. So kai tsaye zai kai ka kai signing cikin MetaMask ɗinka. Yawa, bari mu sa password. Yawa, kana sa password ɗinka sai ka danna unlocking, sai ka danna next.